Kowani Gauta, Kowani Gauta jani idan ya shiga rana. Dan da ba dan aure ba, Allah ya kika haife shi. Ni Sanatar Abubakar Sadiq na tsani talaka, ba na son talaka. Ina bacci na mai daɗi na juwari yana wucewa a sai 'ya'yan talakawa ne suke zaune. Na shiga uku Audu, kar ka cutar da babana. Kin san laifin ɗiya na iya shafan ubanta, haka kuma laifin uba yana iya shafan ɗiyarsa. Sai laifi ya shafi ubanki. Ko da giwa ta fadi ta wuce jan tsaki, in dai akan dije ne zan iya sadaukar da raina. Sabon labari, sabuwar fiska, sabon al'amari, cikin nazari da nishadi, ƙayataccen shiri mai nisan zango daga Baiwa Films Production Movie. Jajirtattun hazikan matasa masu hikima suke gabatar muku da sabon shiri mai nisan zango, makullin sirri. Ina mai baka shawara a matsayinka na ɗan talakawa wanda bai san asalinsa ba, da ka ajiye kanka a yadda Allah ya ajiye ka shawara. Makullin sirri kunshe da tirka-tirkar siyasa, zamantakewa cikin kunci da matsatsi, soyayya da tausayawa, cika muradi ko ta halin kaka. Yau a gaban ka zan yi wa 'yar kafa ba abun da ka isa kai. An sake kawo karan Audu yau kuma. Shi talaka kan bai da daraja a gurinka ne. Kina cikin damuwa. Wannan shi ake kira da makullin sirri. Daga ni sai ke. Tun da ya da gaba ɗaya ɗabi'uwarsa ya canza. Bai da wani aiki sai dai ya yi rawa. Saboda taimako da zaka mu har sai na aikata barna. Ba na bukatar taimakonka, na hakura. Makullin sirri. Kada ki maida ni wawa wanda bai san me yake ba. Hannun karba, hannun maidawa. In har ni na aiki ban yarda ki mu'amala da wannan shashashan ɗan iskan ba. Shirin na ɗauke da danniya da zalunci, tuggu da sarƙaƙiya, katankatana da muzurai, makirci da munafurci. Makullin sirri. Shirin na ɗauke da abubuwan al'ajabi da ban mamaki da hikayar gaske. Makullin sirri ya samu ƙayatuwar aiki daga manazarta masana aiki. Labari Lawan Bijada da Ibrahim Kaka. Tsara labari Ibrahim Kaka. Shiryawa Sadiq Goska. Mataimakin mai bada umarni Elnas Ajanda. Bada umarni Ibrahim Kaka. Makullin sirri zai ke zuwa muku a YouTube channel mai suna Goska Online TV. Makullin sirri yana nan tafe. Kowani Gauta, Kowani Gauta, Kowani Gauta jani idan ya shiga rana. To shikenan, nan da sati biyu zan aura maka su duka. Daji, Ka zo ka karbi kuɗi ko nawa ne, ka je ka fara shirye-shirye kawai. Ka shiga ne. Yaro kai kace kana son yi da 'yan matan suka ce wai sannan duka ai duka ɗin zan aura ma za ka gane kurinka. Kowani Gauta jani. Assalamu alaikum. Allah wuli na kwana. Ashe Hamza Malam Hamza sai yayi. Allah ya ji kanshi. Allah ba da dangane. Sannan Malam wuli. ومن لم يعانقه شوق الحياة تبخر في جوها واندثر كذلك قالت لي الكائنات وحدثني روحها المستتر
ودمدمت الريح بين الفجاج وفوق الجبال to mala awolu Allah ji kan mahaifinku Alhaji Ali. Alhaji Ali dai kowa ya san ni loyan shi ne. Gashi yau ya kwanta dama. Ya bar gidaje guda 7 da wannan babban gidan da yake ciki. Shine ya zama guda 7 gidajen da ya mutu ya bari. Sannan kuma akwai naira miliyon 30 a account na mahaifinku da ya mutu ya bari. Sabida haka kamar yadda na rike amana na zo muku da shi a rubuce, kuma zan iya kai ku duk inda gidajen yake kuma kun san su. Ni a matsayina na loyansa da na rike amana ina mai baka shawara kai dan Alhaji Ali babban yaronsa, kai ma ka rike amana wannan dukiyan in kamar yadda na ji tsoron Allah na kiyaye na rike amana, haka kai ma nake son ka ji tsoron Allah ka kiyaye ka rike amana, saboda yin hakan shine mafi alheri a gare ka. Da fatan ka fahimci abun da na maka bayani a kai. Allah ya taya ku zama rikon wannan dukiyan in Allah ya sa ku kuma ku tausaya wa maraya, ku tausaya wa maraya. Kowani Gauta, Kowani Gauta, Kowani Gauta ja ne idan ya shiga rana. Ku tausaya wa maraya, ku tausaya wa maraya. Kowani Gauta ja ne idan ya shiga rana. Ku tausaya wa maraya, ku tausaya wa maraya. Wannan duniya na tafiya ne a gaba. Sauyin lamari ne ya sa agola ya wuce ɗan gida. Wannan lamari aure kuma? Amma ku sani ko ne wayan da waje ku ji abin da zan gaya na san kwaɗayi ne tsantsan ya kawo to ina so ku ji abin da zan gaya muku da kyau sai ku je can a fama da talauci. Batun aure kuma an sauke shi babu shi ba zancen. Tashi ku ban guri kwaɗayi 'ya'yan masiyata. Tashi ku ban guri ko ba ku ji bane? Ko ba ku ji bane? kun sa shi yau yana yin jinya shi ciki chicks. Abinda abokina ke nufi ni zan dauki shi kuma sai dauki don taimaka da ku tausaya wa maraya, ku tausaya wa maraya. Za su tuwara sai mutuwa.
Wannan duniya muna tafiya ne a gargara. Sauyin lamari ne ya sa agola ya wuce ɗan gida. Yanzu haka ta faruwa? Tun da na yarda ƙwallon mangoro. Yanzu harina na gaba shi ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hey! Kura kya ci da gashi. Kina daka kina kankade. Suwa za ba wasu ka. Kawata kenan ba a raba ki da iya shi. Babu don kun da zan jawo. Sai dai kawai ki zuba duka. Idan da rabon sai za a bai wa saki. To, kun ga ke ma? Kya je dan gyagi. Ni dai ba za a kare ni ba. Sai dai da kika daura aka. To ki dafe. Ki samu. Sai dai ba za ki. Kaman yaya? Ba za ki wanda dukiyar da ni ba. Sai ma ina shawarta ki. Sai da ganawa. Ran da bai ba zai gani ba. Nake kullum ba a magana sai an zo magana arziki da kewa sai ki fara Allah ya ce yau wace irin mutum ce ba na son ji irin wannan kalaman da ke na fahimce ki kullum ba za a yi magana arziki ina raki shawa da ke kada abin duniya ya yi da rai kin kai kai inda ba za ki iya koma kar abin duniya ya ruɗe ki sai an zo na ji wannan kallon. Ku tausaya wa maraya, ku tausaya wa maraya. Dakata, dama ka. Alasa, ina mai gaya maka ka shiga taitayinka ka kama kanka da ni ka fita harkana. Kan tambaye ka, da ni da kai wace ce babba? Kake neman ka rena mun wani. Na ji abubuwan da kake faɗa a kai. Saboda haka, wannan shine warning da na zo in maka na farko da na karshe. Because wai shin in tambaye ka lasan da ni da kai ma waye ne babba? Anti, ba reni bane. Faɗin gaskiya ne daga kinta kuma sai bata. Har wani gaskiya ko? Kai ga ka mai faɗan gaskiya. Gaskiya ne daga kinta kuma sai. Sabon kare na ni wai ni kake gani kana gaya gaskiya. Haka ne. To da kai da gaskiyan naka, kai shi. Ku tausaya wa maraya, ku tausaya wa maraya. Ha. Kowani gauta, kowani gauta. Kowani gauta ja ne idan ya shiga rana. Ha, ha. Kowani gauta ja ne idan ya shiga rana. Alhaji! Wannan duniya muna tafiya ne a gargara, sauyin lamari ne.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Sannu sannu. Sannu. Na zo da babban matsala ne yake tattare da ni. Malam. Ina jinki. An yi aiki akan Alhaji mai nasara. Alhaji ya mutu ga dukiya, kuɗi akwai motoci akwai gidaje akwai. Kana ji malam. To shin yanzu damuwa na ɗaya ne rage. Wannan ɗan nashi a wurin. Shi nake so malam ka kaucar min da shi ya bar duniya kamar da muka Abunda za yi wannan kan karamin aiki ne. Damuwanki kawai a kauda shi a duniya. Shi ke nan ka gane. Shi yasa nake ji da kai. Ni ne fa bultu mai ba mu aljani bashi ya daura kan lokaci. Ba na aiki aje a dawa ce aikin bai yi ba. Kar ya mutu. Tabbas. Don haka akwai maganin da zan baki. Kin ga wannan magani? Kin ga wannan magani? Ki zaki bashi. Yaron da bai san komai ba kuma ke zaki fara barbadawa sauran ne ki ba ma yaro ya barbada a kofan gida. Kin ji ai? Kin ji ai? Kar a samu sabani. In mutum ya ganki zaki haukace. Don ni ne bultu mai bama aljani bashi ya daura kan lokaci. Aiki na kaifi ne gare shi kamar yankan reza. Kowani gauta. Kowani gauta. Masu kallon mu a wannan lokaci barkanku da shigowa shafinmu na Cindofin. Kamar kullum mu ne muke kawo muku daɗaɗa zafafa fina-finan Hausa wanda muke sa nan gaba za ku ga na Turanci. In Allah ya yarda muna buƙatar mu burge ku domin da bazar ku muke taka rawa. Duk abin da zamu in ba za mu burge ko ba amfani mu yi shi. Saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa muna buƙatar ku danna subscribe da wannan alaman ƙararrawa da kuke gani a ƙasa yanzu. Kamfaninmu na Cindo Film Production za mu na kawo muku mu ɗora muku sabbin fina-finanmu a duk sati. Kowane bayan kwana 7 za mu dinga sa muku episode domin burge ku masu